Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin dala miliyan 300 kwatankwacin sama da naira biliyan 460. Gwamnatin sojin Nijar ta kaddamar da wata runduna mai zaman kanta domin karfafa ayyukan tsaro a fadin kasar. Shugaban kasar Cote d'Ivoire ya bayyana fatan ganin kasashe uku na Sahel sun dawo kungiyar ECOWAS. Kasashe da ke da albarkatun man fetur sun yi fatali da shawarar rage yawan robobi da ake sarrafawa, inda suka ba da shawarar rika sabunta su. Akwai mu da labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Ga labaran bi da bi. Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin dala miliyan 300 kwatankwacin sama da naira biliyan 460 domin tallafawa mutane da suka rasa matsugunansu da kuma jihohi da aka tsugunar da su a arewacin kasar. Hauwa Halliru Gongozo na dauke da karin bayani. Cikin sanarwar da Bankin Duniya ya fitar a jiya Litinin ya ce tun a ranar 7 ga watan Agustan da muke ciki ne ya amince da fitar da kuɗin domin kaddamar da shirin da zai warware matsalolin 'yan gudun hijira da mazauna yankunan da ke karɓar bakuncin su. Ana sa ran mutane miliyan 7.400 za su amfana da shirin, ciki har da 'yan gudun hijira miliyan 1.300 ta hanyar amfani da kyakkyawan tsari da ya dace da manufofin ƙasar. Bankin ya ce rikice-rikice da matsalolin tsaro da ake fama da su a arewacin Najeriya ya tilasta wa mutane sama da miliyan 3.500 rasa matsuguni, lamarin da ya sanya ake buƙatar raya yankunan da aka tsugunar da 'yan gudun hijirar. Hakan ne ya sanya aka samu ta'azzarar tsadar rayuwa da yiwuwar samun karuwar afkuwar bala'o'i kamar su ambaliyar ruwa. Daraktan Bankin Duniya a Najeriya Matthew Vargas ya ce suna murna da kaddamar da shirin, wanda zai matukar tasiri a taimakawa kasar wajen daƙile kalubalen da ke fuskanta a wannan fanni. Najeriya dai na fama da matsalolin 'yan gudun hijira musamman a jihar Borno ta arewa maso gabas saboda rikicin Boko Haram da iftila'o'i da al'ummar yankin ke fuskanta da ma sauran jihohi da dama na arewacin kasar. Karamar hukumar Safana da ke jihar Katsina arewacin Najeriya ya bi sahun takwarorinsu na Jibiya da Batsari da Dan Musa wajen kula yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin samun sauƙin matsalolin tsaro da suke ciki. Rotonni na cewa kafin wannan lokaci ƙananan hukumomi uku na jihar da suka cimma wannan yarjejeniya sun baiwa al'ummomi da lamarin ya shafa damar noman gonakinsu cikin kwanciyar hankali, yayin da a nasu bangare 'yan bindiga suka samu 'yancin zuwa kasuwanni da asibitoci da shaguna a garuruwa da wato ƙauyuka domin hada-hadarsu ta yau da kullum. A jihar Katsina ɗin gwamnatin jihar ta musanta rahoton ƙungiyar agaji na kiwon lafiya ta Medecines Sans Frontières da ke cewa an samu asarar rayukan ƙananan yara fiye da 600 a cikin watanni 6 da suka gabata sakamakon cutar tamowa a jihar. Wakilinmu Aminu Sani Sado na dauke da karin bayani. Rahoton na MSF ya nuna cewa yara 652 ne suka mutu daga watan Janairu zuwa watan Yunin wannan shekara a jihar Katsina, amma gwamnatin jihar ta mayar da martani. Da tashar su Yahaya shine shugaban hukumar kiwon lafiya a matakin farko a jihar. Duk sauran partners da muke aiki da su suna turo mana alƙaluma, kamar akwai UNICEF din, akwai PUI, akwai Alima da sauransu, suna turo mana alkaluma na wanda suka warke da wanda suka mutu da sauransu, amma su ba su turo mana, sai su rike abinsu. Mafi yawanci yawan alkaluma na mutuwa shi zai sa su sami tallafi daga duniya, amma ina tabbatar maka saboda mahimmancin da gwamna ya bada kan wannan abin, aka bada miliyan 500, making it biliyan 1 domin a adiresin wannan ishu din. Sai dai wata uwa da na zanta da ita ta bayyana mini yadda yarta ke fama da cutar ta tamowa. Ga zuwa ta bi na gurin ana kwantar da ita, ana bata kwamasu, ina zuwa kuma ina bata. Duk na bata hete zawo, duk na bata hete zawo. Kuma idan na maido ta hesi ta hada su ce na ki bata. Kuma zawo take, kuma ko yanzu gashi nan gurin kaga na maido ta, amma har yanzu sun yi bakin kokarin su. Zawon da musassare ta ki bari. Na yi kokarin jin ta bakin kungiyar agajin ta MSF dangane da wannan rahoto da ta fitar, amma mai magana da yawunta ya ce in bashi lokaci zai tuntube ni, sai dai har zuwa lokacin da nake hada wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa. To muna tarayyar Najeriya inda hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasar ta annaci EFCC
ta tsare tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal kan tuhumar almundahanar kuɗi naira biliyan 189 da ake zarginsa da aikatawa. Tuni 'yan adawa a ƙasar suka fara zargin cewa tsare tsohon gwamnan da EFCC ta yi yunkuri ne na karya lagon 'yan adawa da gwamnati mai ci a ƙasar ke yi. Alhaji Ibrahim Wusuno, tsohon sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, na da irin wannan ra'ayi. Kama Aminu Waziri Tambuwal, tsohon spika kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata yanzu, ba zai rasa alaka da siyasa ba, wanda yake ana ganin suna tare da tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma suna tunanin suna ganin shine zai kawo tangarda ko zai kawo wani damuwa ga ita wannan gwamnatin. Kuma wannan kame-kamen ba shi zai sa a arewa ko jam'iyyar APC ko kuma mutane su goyi bayan wannan gwamnati ba. In ma za su fito su yi abin da ya dace, kawai shawara na su fito su yi. Ɗaya kenan. Na biyu, ana son duk wani wanda zai adawa da gwamnati ya shirya, domin shi kaɗai ne makamin da gwamnati za ta yi amfani da shi don a ga an takura wanda yake da niyyar ya adawa da wannan gwamnati in ba shi a cikin gwamnati. To kowa ya shirya, ba abu ne sabo ba, illa kawai mutum a jure. Ita siyasa haka take, gwagwarmaya ce. Wato Alhaji Ibrahim Wusuno a tarayyar Najeriya. To a ƙasar Kamaru kuwa yanzu haka ana ci gaba da tsare mutane da dama domin kawai sun nuna rashin amincewarsu da matakin hana jagoran 'yan adawa Maurice Kamto tsayawa takara a zaben shugabancin ƙasar da za a yi cikin watan Oktoba mai zuwa. Hippolyte Meli shine jagoran ƙawancin lauyoyi da ke kare neman a sako waɗannan mutane. Ga abin da ya bayyana mana. Akwai mutane da dama da aka tara a cikin gidan cin abincin da aka cafke su, wasu ma an kama su ne a cikin kasuwanni. An ci gaba da kama mutane har zuwa safiyar Asabar da ta gabata. Mun samu labarin cewa akwai wasu da aka tara cikin dare a cikin gidajensu bisa zargin cewa wai an gansu cikin harabar kotun tsarin mulki lokacin da aka yanke hukunci dangane da karar da Maurice Kamto ya shigar. Yanzu haka ana tsare da mutane 54. Ana tsare da su ne ba tare da an gabatar da takarda ga alkalin da ke bayar da umarnin tsare su ba. Duk wani kudiri na kantomar lardin Mfondi na birnin Yawundi ya ɗauke shi ne ba bisa kan ƙa'ida ba. Saboda haka tun daga kaman har zuwa tsare su duk an yi su ne ba tare da mutunta doka ba. Yau da a ce suna da hujjoji, ai da tuni sun gabatar da su a gaban alkali. Idan har ka kaddamar da kame, ya kamata a ce kana da hujja. Saboda haka kama su da kuma tsare su duk an yi hakan ne ba bisa kan ka'ida ba. Hippolyte Meli, lauyan 'yan adawa a ƙasar Kamaru. To gwamnatin sojin Niger ta kaddamar da wata runduna mai zaman kanta ta Force de Défense et de la Sécurité Citoyenne ko kuwa FDSC domin karfafa ayyukan tsaro musamman akan iyakokinta na yammacin kasar. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da kasar ke ci gaba da kai ruwa rana da kungiyoyin masu ikirarin jihadi masu alaka da Al-Qaeda da kuma ISIS. Ahmad Wada Yahaya, masanin harkokin tsaro ne a Niger, ga tsokaci da ya mana kai. To yanzu da zamanin soji da suka dauki wannan alkawalin sun kawo sun kafa garin na muna jira mu gani kamun luddin nasu. Lalle sun kafa runduna da kayan aiki masu kyau, muna jira mu gani bisa fannin wadda wannan runduna su kai. Muna fata ya zamanto ta ci magurinta wannan runduna, amma ba mu iya cewa za ta yi kaza wala za ta yi kaza. Mu ne za mu sa ido mu saurara kuma Allah ya ba su sa, haka muka yi fata. Ahmad Wada Yahaya daga jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna kallon mu kai tsaye ta hoton bidiyo a shafinmu na Facebook. Shugaban kasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya ce har yanzu yana da kyakkyawar fatan ganin kasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun dawo a cikin kungiyar ECOWAS. Ouattara ya bayyana haka ne a jiya Litinin lokacin da yake ganawa da shugaban Sierra Leone wanda ke rike da ragamar jagorancin kungiyar ta yammacin Afirka, wanda ya ziyarce shi a birnin Abidjan. Ga dai kaɗan daga cikin kalaman Alassane Ouattara. Waɗannan ƙasashe ne 'yan uwanmu, wasu daga cikinsu ma maƙwabtanmu ne. Yanzu haka ma muna ci gaba da gudanar da hulɗa da su ta kowane fanni. Sai dai muna bayyana takaici a game da irin matsalolin da waɗannan ƙasashe ke ciki yanzu haka. Saboda haka za mu ci gaba da ƙoƙari
don ganin cewa mun samu kusanci da su. Na yi imani da cewa matukar aka samu damar shiga tattaunawa, to lallai kuwa za a samu fahimta a tsakaninmu da su. Kuma hakan zai kasance mai amfani ga al'ummomin kasashen sai dai yawo. Ina mai matukar godiya da wannan ziyara da shugaban kasa ya kawo min. Kuma ina fatan a lokacin jagorancinka za mu yi nasarar warware saɓani da kuma bambancin da ke tsakaninmu da waɗannan ƙasashe. Kalaman Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. To gwamnatin sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan ta haramta duk wata hada-hadar cinikayya da zuba jari ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa a cikin ƙasarta, ciki har da harkokin gol, tare da soke duk wata yarjejeniyar haƙar zinari da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hakan na zuwa ne bayan da mahukunta a Abu Dhabi suka sanar da haramta shigar da zinare Sudan zuwa na Sudan din zuwa kasar, ƙari kan matakin kase sufurin jiragen sama da ruwa da kuma ƙasa sannu a hankali, lamarin da ke ƙara dagula harkokin kasuwanci da diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu da ke zargin juna. Jami'an a kotun soji a Somalia kuwa sun sanar da zartar da kashe sojojin kasar biyu da aka yankewa hukuncin kisa sakamakon samun su da laifin taimakawa mayakan Al-Shabaab kashe wani kwamandan su. A cikin wannan watan na Agusta ne kotun soji a Mogadishu ta yankewa sojojin biyu hukuncin kisa bayan da aka same su da laifin kisan kwamandan bataliyan su a watan Yunin da ya gabata. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya karbi wata abar fashewa, yayin da shi kuma na biyun ya ɗana ƙarƙashin gadon kwamandan nasu. To kamar yadda aka ji a kanan labaran, yayin da ake ci gaba da taron ƙasashe 180 a birnin Geneva don cimma matsaya ta ƙarshe kan yarjejeniyar da za ta ƙulla da game da yadda robobi ke gurɓata muhalli, ƙasashe da ke da albarkatun man fetur sun yi fatali da shawarar rage yawan robobi da ake sarrafawa. A maimakon haka ma suka ce ya kamata a rika sabunta su, a cewar su. Rukayya Bakabara na ɗauki da ƙarin bayani. Bayanai sun ce a ƙarshen taron za a cimma matsaya kan yaƙi da robobin da ke gurɓata muhalli tun daga lokacin sarrafa su, ko kuma shawo kan robobin bayan sun zama shara. Wannan taro da kuma neman mafita na zuwa ne daidai lokacin da aka ga ƙaruwar sharar robobin da kaso 50 cikin 100 tun daga shekarar 2000 zuwa 2020. Mako guda na farko da aka shafe ana taron ya ƙare ba tare da fitar da takamaimiyar matsaya kan wannan matsala ba, biyo bayan rarrabuwar kawuna da aka samu tsakanin ƙasashe game da hanyoyi da kuma gabar da ya kamata a ɗauko gyaran. Tun shekaru biyu da suka gabata aka fara irin wannan tattaunawa, amma rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashe ya hana samun wani ci gaba mai ma'ana. Ana sarrafa robobin ne daga wani bangare na dagwalon da ake fitarwa bayan tace man fetur, abin da ya sanya ƙasashen da ke da arzikin man ke da rawar takawa wajen shawo kan wannan matsala. An gaida Rukayya Abba Kabara. To kungiyar tarayyar Turai da Burtaniya da Japan sun yi kira da ɗauki matakin gaggawa wajen kawo ƙarshen tsananin yunwa da al'ummar Gaza ke fuskanta. Cikin sanarwar haɗin gwiwa da manyan jami'an Turai da ministocin waje na ƙasashe 24 ciki har da Canada da Australia suka fitar yau Talata, sun ce tsananin matsalar jinƙai a Gaza ya kai matakin da ba za a iya kau da kai ana gani ba. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron koyi tar da shirin Isra'ila na faɗaɗa yakin Gaza tare da kwace birnin baki ɗaya a matsayin wani babban bala'i da ke shirin faruwa. Yana mai shawartar kafa wata haɗakar ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya domin daidaita al'amura a yankin na Falasɗinawa. Dakarun Rasha kuwa sun kutsa fiye da daga a yankin Donetsk da ke gabashin Ukraine yau Talata, 'yan kwanaki gabanin tattaunawar da shugaba Vladimir Putin zai yi da Donald Trump a Alaska ranar Juma'a domin kawo ƙarshen yakin. Shugaba Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa Rasha na shirin faɗaɗa mamayarta ne kawai, amma ba zaman lafiya take nema ba. Tuni kungiyar tarayyar Turai ta yi gargaɗi kan duk wani shiri na sauya taswirar iyakokin Ukraine da dole, yayin da Trump ke cewa dole fa ƙasashen biyu za su haƙura da wasu yankunan su domin tabbatar da zaman lafiya. Wani sojin Montenegro ya mutu yayin da wani kuma ya samu mummunan rauni lokacin da babbar motar feshin ruwa da suke kokarin kashe gobarar daji a tsaunukan arewacin babban birnin kasar ta kife suna cikin aiki. Cikin wata sanarwar, ministan tsaron Montenegro ya ce sojoji na taimaka jami'an kwana-kwana don shawo kan gobarar daji a kwana ta biyu a Podgorica lokacin da motar ta kife da suna ciki. Labaran kenan a halin yanzu.
kuma lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye muna tare da Shamsiyya Haruna. Na gaishe da Ahmad Abba, barka da aiki. Jamuje. Bari mu faro daga Najeriya, wato dan wasan tawagar Super Eagles ta kasar da Real Sociedad wato kungiyar kwallon kafa ta Spain kenan. Sadiq Umar da dan majalisar wakilai mai wakiltar mazabar Kaduna ta Arewa Bello El Rufa'i sun hada hannu domin mallakar kungiyar Rangers Bees ta Kaduna. Wata sanarwa da ya fitar, Sadiq Umar ya bayyana farin cikin kan mallakar kungiyar wadda ya ce za su yi iya kokarin su domin dawo da martabarta. Kungiyar Rancha Bees da daddiyar kungiya ce mai tarihi a Kaduna wadda ta yi tashi a arewacin Najeriya kai har ma da fadin kasar, amma a shekarun baya sai dai ta samu koma baya har aka daina maganarta. To Sadiq ya ce za su haɗa kai da shi Bello El Rufa'i domin dawo da martabar kungiyar, la'akari da cewa ita wannan kungiya a baya ta fitar da zaratan 'yan kwallo da suka yi suna a duniya. Yana mai cewa abin da a yanzu suke son tunkara shine ganin wannan kungiya ta koma gasar Premier Najeriya. Irin kasashe da aka ci gaba kungiyoyi masu kamfanoni masu zaman kansu ne da attajiri ke taimakawa irin waɗannan yanzu kila tunda dai nan kuma an saka mara gwamnoni ne suke kamar hukumomi ne dai babu riba. To kuma kusan kila kamar da yadda ya ikirari ta yiwu inda sun mayar da hankali akai ita wannan kungiya za ta koma Premier Najeriya. To anan tawagar kwallon kafar Spain ta mata ce ta sallami mai horas da 'yan wasanta Montse Tom kana ta mai gurbinta da Sonia Bermudez. Hukumar kwallon kafar kasar ta ce ba za ta sabanta kwantaragin Tom ba wadda zai kare a ranar 31 ga watan nan na Agusta. Ita dai wannan mai horaswa mai shekaru 43 ta zama mace ta farko da ta jagoranci tawagar a lokacin da aka nada ta a watan Satumba bayan da ta yi aiki a matsayin mataimakiyar Josh Vilda har zuwa lokacin da aka sallame shi yayi rububin dambarwar wato yayin rububin dambarwar nan ta Louis Rubiales kenan. Wato in ka tuna shi wanda aka yi ta kai ruwa rana cewar ya sumbaci yar wasan Spain har ta kai ga ganin bayan aiki sai da aka jinginar da shi. To ita dai wannan mata ta jagoranci tawagar zuwa ga nasarar lashe gasar turai ta mata ta farko a watan Fabrairun 2024, amma ta gaza samun nasara a gasar League din turai ta mata sakamakon doke ta da Ingila ta yi a ranar 27 ga watan Yuli. Tawagar matan Spain ta lashe wasanni 28 daga 37 da ta buga a ƙarƙashin Montse Tome kenan. To amma da abba hukumomi ne suka tabbatar da mutuwar dan wasan tseren Italiya a China, wato inda ake gudanar da gasar tsere ta duniya kenan yanzu haka. Kuma an gano Mattia De Boer a sume a wurin wani taro a Chengdu kafin kwanaki 4 daga bisani kuma ya riga mu gidan gaskiya. Za mu dakatar da ke saboda karancin lokaci. Madalla. Dama Nasiru Sani da Shamsiyya suna kallon juna kai tsaye waje ne ga sharhin jaridu kenan. Haka yake. Jamuje. To za mu fara da jaridar Daily Trust cewa da ake wallafa ta a Nigeria, wadda a cikin labarin ta wallafa wani labari da ke cewa Bankin Duniya ya bayyana amincewarsa da samar da wasu kuɗi naira wato dala miliyan 300 da za a yi amfani da su wajen gudanar da wato ayyukan inganta hanyoyin samar da ayyuka da kuma damar bunƙasa tattalin arziki, kamar yadda muka sanar da masu sauraro a cikin labaran haka yake. To wannan dai jaridar Daily Trust ma ita ma ta wallafa wannan labari. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin, wato ya fitar, Bankin Duniya ya ce an amince da waɗannan kuɗaɗe ne a ranar 7 ga wannan wata. Har ila yau jaridar ta Daily Trust ta wallafa wani labari da ke cewa hukumar custom ta Najeriya, wato hukumar fasakori kenan, ta yaƙi da fasakori ta kama wasu kwantenoni 16 da wato da ke dauke da makamai da miyagun kwayoyi da magunguna da wa'adinsu ya kare da wasu haramtattun kaya da adadin kudinsu ya kai dala wato naira biliyan 10 a tashar jiragen ruwa ta Apapa da ke jihar Lagos kenan. Ta yi bikin mika su ma ga hukumar da ke yaƙi da hana sha da fatocin miyagun kwayoyi, sannan kuma makaman ta mika su ga hannun waɗanda suka dace. Controller General na Apapa ɗin Adewale Adeni ya sanar da cewa an yi amfani da ƙarya ne wajen ƙetarewa da kayan da kwantenin da ke dauke da su, inda aka ɓoye makamai, harsasai da magunguna da ba su da ma wata takarda ta rajista. Kaji dai. To jaridar Washington Post ta Amurka ta wallafa wani labari da ke cewa karbe ikon ragamar wato shugaban Amurka Donald Trump kenan da yayi na 'yan sandan yanki na DC zai kasance na dan wani lokaci ne, domin zai dauki kwarai da gaske, domin za a dauki wani lokaci mai tsaho
wajen cimma burin abin da shi yake so a yi. Jaridar ta Washington Post ta kuma ce Donald Trump din na shirin nuna ƙarfin cin tuwo ne wajen yaƙi da wato aikata laifuka bayan da aka dakile wani yunkuri na sace wata mota ta ma'aikacin gwamnatinsa. To sai kuma jaridar Saudi Gazette ta kasar Saudiya kenan da ta wallafa labarinta da ke cewa Prime Ministan Sudan Dr. Jamil Idris ya mika godiyarsa ga gwamnatin kasar ta Saudiya dangane da wasu kayayyakin agaji da ta aika kasar domin agazawa al'ummar da yaƙi ya jefa cikin wani hali na kakanikai. Prime Ministan ya kara da cewa wannan tallafi na wato na kayayyakin agajin wani nuni ne da kyakkyawar ruhi na tarbiyyar addinin musulunci, kuma kasar ta yaba da wannan karamci a daidai lokacin da suke matukar bukatar su domin jama'ar na fama da yunwa, fatara da kuma rashe-rashe lafiya. A cewar jaridar. To sannan kuma jaridar muka leƙa jaridar yanar gizo ta Ahram Online ta kasar Masar a cikin labarinta ta bayyana cewa wata cibiyar hada-hadar saka jari ta kasar ta Masar kenan ta dakatar da jarin da ta zuba a wasu kamfanoni 11 na kasar Isra'ila bisa abin da ta kira kisan kiyashi da take aikatawa a yankin Gaza. Cibiyar ta ce yin hakan wani mataki ne da ka iya sassautawa ko kuma targada karsashin Isra'ila wajen zafafa kai hare-haren kisan kiyashin da take kaiwa a yankin Gaza, inda al'ummar kasar yanzu haka kowa ya san cewa suna cikin wani hali. To muna godiya Nasiru Sani. To sanda aiki. Idan muka je jikon rahotanni mu kuwa a ci gaba da jerin rahotanni da muke kawo muku a nan Arafai Hausa dangane da barazanar ambaliya da kuma bukatar ɗaukar matakin kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a, wakilinmu Ismail Karatu ya duba mana halin da ake ciki a jihohin Kogi da Neja inda aka samu asarar rayukan mutane sama da 100 a wannan shekara. Ga rahoton da ya aiko mana kai. Jihohin Neja da Kogi na daga cikin jihohin Najeriya da ake samun faruwar ambaliya kusan duk shekara. A bana hukumomi sun tashi tsaye wurin ganin cewa ambaliyar da ake hasashe bata yi tasiri ba. Kamar a jihar Kogi an samu haɗin kan masu ruwa da tsaki wurin buɗe wata cibiyar tattara bayanai tare da shirin kota kwana don fuskantar barazanar da ke tunkarar jihar. Muktar Atima shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar. Ya ce mun buɗe wannan cibiya ne domin tattara bayanai kan wannan ambaliya saboda daga ƙarshe ya taimaka mana wurin rage hasarar rayuka da dukiya da za a samu. Abin farin ciki ne yadda irin haka ya taimaka mana a bara, babu koren mutum ɗaya da aka rasa a jihar Kogi duk da cewa sama da mutum miliyan 1 ne iftila'in ya shafa. Su ma mazauna garuruwa da unguwanni da ambaliyar za ta iya shafa zuwa yanzu sun bayyana cewa sun zauna cikin shiri. Sunday Matthew mazaunin ɗaya daga cikin wuraren ne a Lokoja. Muna zaune on alert ne fa. Ruwa din bai zo ko ba, but ina zuwa kadan-kadan. And government bai ba mu guri ba. It will not be easy haka. So muna alert ne. So muna roƙon Allah sai zuwa fa. A Neja ma, kwamishinar yaɗa labaran jihar Honorable Binta Mamman ta bayyana irin matakan da suka fara ɗauka a yanzu haka don ganin cewa iftila'in ya zo da sauƙi. Gaskiya a takaice dai ba mu zauna ba, ana ta wannan awareness ɗin. Na farko mu wayar da kai ma jama'a, particularly areas ɗin da aka yi mentioning game ga su bar inda suke ɗan kankanin lokaci ne maybe kafin ruwan ya ɗauke a je a ɗan settling a wani wuri. Gwamnati na ta ƙoƙari, al'umma su ma su yi nasu ƙoƙarin. Su ma mazauna garuruwan da aka saba fuskantar ambaliya kamar a ƙaramar hukumar Makwa, Umar Muhammad Tayi ga abin da ya bayyana. Yanda dai ake yi yanzu tun da ya zama kowane shekara yake zuwa, dakunan da ya rushe ba a sake gina su. Wasu ma suna fito tudu ne, kaman gari cikin gari haka su je su gina. In lokacin ruwa ya zo sai su kwashe iyalin su kai wajen, kamar wata 2 wata 3 haka. Wata an ruwa ya ba sai su dawo gari. To ko matakan da jihohin ke ɗauka za su taimaka wurin rage tasirin wannan ambaliya idan ta zo? Farfesa Haruna Adamu masanin muhalli ne daga Jami'ar ATBU Bauchi. Zai tasiri na shirya zukatan mutane cewa ga wani abu wanda ya zama cewa ana hasashen zai faru. Ok, to me za mu iya yi bangaren mu? Ba wai zai hana faruwan abun bane, amma wallahi babu abin da ya wuce hanyoyin ruwan nan ya zama cewa a buɗa su. Tunda ba wani abu ne yake sa flood din nan ba, wallahi toshewan hanyoyin ruwan nan ne da kuma kasawansu. Kimanin jihohi 19 da ƙananan hukumomi 76 ne a wani hasashen yanayi na baya-bayan nan ya nuna
yankuna za su fuskanci ambaliya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa. har yanzu dai muna tare da Najeriya inda sojojin kasar suka yi nasarar halaka 'yan bindiga sama da 100 a karamar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara sakamakon wasu hare-haren sama da suka kaddamar a kan su. Rahotanni sun ce sojojin sun yi amfani da bayanan sirri ne wajen kai harin kan 'yan ta'adda waɗanda aka ce yawansu ya kai 400 a dajin wato Makakkari. Wannan na daga cikin nasarori da sojojin Najeriya suka samu a 'yan kwanakin nan, kuma dangane da haka Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Dan Fodio da ke Sokoto, wanda ya ce wannan shine labari da 'yan Najeriya ke farin cikin ji, ga kuma yadda zantawar su ta gudana. Ko me Farfesa zai ce dangane da wannan nasara? To wannan nasara muna wa Allah godiya, kuma kamar yadda ka faɗa haka take, kuma iyaka gwargwadon mu abin da muke ta addu'a kenan. Wannan al'amari da ma ya kai muna ko'ina. Abu ne da ke neman goyon baya na mutane dukkaninsu, da waɗanda ke son su yi amfani da sha'anin tsaro su yi kuwa siyasa don su kai ga mulki 2027, da waɗanda asama da talakawan kowa nasarar wannan abin ya kamata mu gani. Alhamdulillahi, kuma lalle an kama ko shakka babu. Wasu jaridu ma suna buga cewa an kashi fiye da 100 ɗin nan da ka ambata. Babu shakka suna shiga ƙauyuka, su ma suna sarani akai-akai saboda sun bazu, suna amfani kuma da muwa 'yan ƙasa, suna zama musu 'yan rahoto masu buga musu waya, suna cutar da jami'an tsaronmu waɗanda yake suna sadaukar da kai domin ƙasa. Akwai irin waɗannan, amma kuma sai ka ga irin wannan shi aka son a yayata. Nasarar su aka son a yayata, ba a yayata nasarar da al'umma ta samu ba saboda biyan bukatoci na siyasa na 2027. To la'akari da wannan nasara da wasu irinsu da aka samu a makonnin da suka gabata, ana iya cewa an samu sauyi kenan wajen tunkarar wannan matsala? To ai dama jami'an tsaron mu suna faɗa mana cewa suna iyakacin gwargwadonsu, kuma suna neman goyon bayan mu. Babu shakka an samu nasara. Mu kuma muna ce musu mu mun da sun wanga abu shi tsawai ta kada a samu nasara, domin mu ji daɗin yin kamfen da shi don mu kammama dahin iko 2027 ko da za a ƙare talakawan arewacin Najeriya. To a bangare ɗaya kuma akwai masu cewa ya dace a yi sulhu, har an fara tattaunawa da wasu daga cikinsu ko kuma wasu daga cikin shugabanninsu kuma sun bayyana goyon baya. Watan sulhu da ɗan ta'adda kullum sahiya shina da wuya don mugun yawa a gare su. Amma malamai na ga sun shigo ciki daban-daban, har da malamai daga Sokoto, daga Kaduna da wurare daban-daban. Kuma malamai na ɗan ɓangarori daban-daban na ga sun shigo ciki, kowannensu shina magana sulhu. Watakila akwai wani alfanu da sun ka gani wanda mu ba mu gani ba, domin daba-daba wadda ke akwai ta irin waɗannan mutane yawa gare ta. Amma in sun ka sha wuta sosai, su da kansu sun ka nemi a yi sulhu, to wannan abin kuma daban ne, jama'a ba su kiyawa. Amma in ba uwar bari sun ka gani ba, to duk wani sulhu da kai da su an ka ba su kuɗi za su ƙara sayan makamai, mu haka muke gani. To amma kuma ka san malamai magada annabawa, su yana yiwa akwai abin da sun ka gani. To amma ku a wurin ku masu nazari Farfesa, ina mafitar take? Ai mafita ita ce yanda matakin ga da kaga an ɗauko. Wajibi ne gwamnati kada ta ɗauke kafa. Al'umma su ba ta goyon baya. Mutane in sun san masu ba da kwarmato ga 'yan bindiga kada su ruwa kowa su tona musu asiri. In an yi haka na an ka daure, in Allah so za a samu nasara, inda su da kansu mutum dai ko shi gudu shi bar gari ko shi bar wannan wuri, ko kuma shi da kai ne ya tuba, wannan shi abin da ya fi. In an ka ci su sun ka ci wuya, ilakansu waɗanda sun ka rage suka nemi yin sulhu, to wannan daban ne. Da za ana biyar su ake iskewa a inda suke, ana hawan tsaununuka, ana faduwa, ana tashi, ana lallaba su. Wannan nan ne mugana mu gani da muke gani, nan ne muke ganin mugun kuskure shike. Farfesa Bello Bada, mun gode sosai da wannan fashin baki. Madalla Malam Bashir, na gode. To an gaida Bashir Ibrahim Idris da bakonsa, masu sauraro saboda karancin lokaci ga ɗaya ko biyu daga cikin kanan labaran da aka ji tun farko. Mun ji cewa bankin duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin dala miliyan 300 kwatankwacin sama da naira biliyan 460. Gwamnatin sojin Niger ta kaddamar da wata runduna mai zaman kanta domin karfafa ayyukan tsaro. Mun ji shugaban kasar Cote d'Ivoire ya bayyana fatan ganin kasashe uku na yankin Sahel sun dawo karkashin kungiyar, sannan kasashe da ke da albarkatun man fetur suka yi fatali da sanarwar rage yawan robobi da ake sarrafawa, inda suka ba da shawarar rika sabunta shi.